Assalamu alaikum al'ummar jihar Katsina da ma na ƙasa baki ɗaya. Sunana Hajiya Saratu Sa'a Musawa, Darakta Janar ta ƙungiyar Mata Zalla, kuma CEO ta Hajiya Saratu Sa'a Foundation. A madadin ni kaina da ɗaukacin ESCO ɗina da members ɗina da ma ƙungiyata ta Mata Zalla, muna yi ma shugabanninmu na siyasa mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari Dallatin Katsina Matawallan Hausa, da shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, da sanatoci na irin su Distinguished Senator Abdullahi Kabir Barkiya, da Distinguished Senator Ahmad Babba Kaita, da Distinguished Senator Malam Bello Mandiya, da ɗaukacin 'yan majalisanmu na tarayya da na jiha. Ina yi ma iyayena sarakuna irin su Dr. Abdulmumin Kabir Usman da kuma Umar Faruk, da magaddansu da hakimansu. Ina yi ma 'yan uwana abokan siyasata da 'yan uwana masu ƙungiyoyi na jihar Katsina da ma na ƙasa baki ɗaya, tare da sauran al'ummar jihar Katsina maza da mata da ma na ƙasa baki ɗaya. Barka da sallah, da fatan kuma an dawo idi lafiya. Alhazanmu da suke ƙasa mai tsarki, Allah ya sa hajjin su karɓaɓɓiya ce, kuma Allah ya maido mana da su Najeriya lafiya. Assalamu alaikum.